game da samun jama'a da arziki mai albarka a cikin dukkan al'amura na nema, da kuma samun kwarjini da ɗaukaka da karɓuwa a gurin jama'a, maza da mata, manya da yara. Wannan sirrin mujarrabi ne sahihi insha Allahu. Wannan sirri da za mu yi bayani a kansa yana da kyau lallai 'yan uwa a daure a gwada shi game da samun neman arziki, samun ɗaukaka da farin jini da kwarjini a cikin mutane. Sannan wannan sirri ne na inna anzalnahu a wajejen buɗewar ƙofofin nema. Alkhairai za su rika shigowa insha Allahu ta inna ake tunani da ta inna ba a tunani, a alfarma annabi da alƙur'ani. Shi wannan sirri yanda ake yin sa, da farko za a samu takarda kamar farar hulama haka insha Allahu, sai a zana wannan hatimi da kuke gani a jiki. To bayan an zana wannan hatimi sai a naɗe shi, a naɗe layar, sannan sai a ɗora ta akan carbi. To insha Allahu bayan an ɗora ta akan carbi za a zo a yi miftahul amal kenan, istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To insha Allahu sai a zo a zauna a kama wuridin wannan sura ta inna anzalnahu kenan. Ana yin wuridin ta ƙafa 1000 insha Allahu, ƙafa 1000. Idan aka gama wannan wuridin sai a roƙi Allah akan buƙata kowace iri a wannan gurbi kenan insha Allahu, buƙata za ta biya. Ana iya yin wannan aikin tsawon kwana 3 zuwa kwana 7 akan kowace irin buƙata. Amma in so samu ne, idan ya zamana aka yi yau, to washe gari idan gari ya waye a nemi wani abu haka a yi sadaka haka gobe. Tsawon kwanakin nan da za a yi ana wannan aiki, to insha Allahu idan an yi aikin a riƙa bin shi da sadaka. To in Allah da alfarma annabi da alƙur'ani za a ga mustajaba akan dukkanin al'amarin da aka yi akan wannan aiki insha Allahu. Kowanne irin lamari ne kamar yadda muka yi bayani. Insha Allahu, don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34, ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.